yarwa dan Allah ki taimaka mana. Guduwa muka yi daga ƙauyen mu shine muka tawo yau kwanan mu uku gashi an dauke mana abokin mu. Mun so muke yi mu koma gida yarwa dan Allah. To suwa yau ku yaro kuma daga ina kuke? Daga Badamal feta muke can kusa da Turupati. Shikenan za ku iya zuwa gida lafiya idan na ɗora ku a mota? Kwarai za mu je. Taimake mu su aiku. Danwa, yana kuma kuna daure mana hannaye. Me muke muku danwa? Danwa, su wane ne ku? Ku shige. Ku yi min shiru anan. Gobe za mu je mu sauke ku a daidai wajen. Za ku fita da gudu akan hanyar da aka dora ku. A ƙarshen titin za ku tarar da wata mata tana sai da jaridu.